Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masu albarka, na sake dawo muku da wannan fa'ida dai ta kaucin tumfafiya. Kaucin tumfafiyan nan da kuke gani kamar yadda na faɗa muku yana da kaifiyoyi da dama. Ana amfani da shi ta ɓangare da dama, ɓangaren farin jini ne, mallaka ne, a neman aure ne, macen da take so ta aure ta samu miji na gari. Ɓangare da dama dai ana aiki da shi sosai da sosai. Wai mun samu lokaci za mu kawo muku in har mun ga kuna bukata kwarai da gaske. To shi wannan wanda na dawo da shi, da na yi niyyar in tsaya a haka ya wancan guda biyun, to amma sai na ga ya dace a ce na kawo wannan babban sirri, saboda idan an ce gida an rasa ba, an fitar da matsala ta babu, yana da kyau a ce aljihunka ma ya kasance shi ma baka da wannan matsala ta babu. To wannan shi ma sirrin in dai ka yi shi to wallahi kai da babu a ajiyunka fa in Allah da ba za ta taɓa yankewa ba. A ce da yau ajiyunka babu ko bitika, Allah da ka wuce wannan matsalar. Kuma sirri ne mai sauki wajen aikatawa. In dai ga mutum bai aikata ba, to fa sai dai in shi ne ya so ko kuma haka Allah ya so da shi. Kuma wannan sirri mai albarka in dai ka aikata shi, in dai ka yi yadda na faɗa, to insha Allah ku fa ko bakin iyaye ne a kai, in Allah ya so da ko bakin iyaye ne a kanka, to in Allah da sai ka ringa samu. Ka rabu dai da babu nan Allah yadda. Kwarai da gaske. Na haka yan uwa sai a dage a rike wannan sirri mai albarka, domin ajihu ma ya kasance yau a ce ba kuɗi gobe babu kuɗi, kaga haka ma ba daɗi. Wani zai ga ajihunsa sai ya sati biyu bai rike ba. To kaga wannan aiki yana da kyau yan uwana almajirai su rike shi, saboda harkoki na neman karatu yana da kyau a ce ka rike shi, ka yi amfani da shi. To na san Allah ya so yadda in dai ka yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda ba za ka samu matsala ta babu ba a cikin rayuwarka, in Allah ya so yadda. A ce da yau ka tashi a jiyunka babu kuɗi, Allah yadda za a samu, ko dai ba shi da yawa, in Allah yadda sai an samu dai a cikin ajiyun nan. Yadda ake wannan sirrin shi ne, ana samun shi ma kaucin tumfafiyar. Idan aka samu kaucin tumfafiya sai a daka shi kamar yadda na faɗa. In aka daka shi sai a zo a samu farar takarda a rubuta bismillahi bismillahi bismillahi, za a rubuta kafa tara. Bismillahi bismillahi bismillahi, za a rubuta kafa tara. Ana yi rubutawa ana barbada, ana rubutawa ana barbadawa, ya kasance dai rubutun ya bushe tare da wannan garin kaucin. Idan aka gama rubutun nan sai a yi laya. Idan aka yi laya a samu farin zare a naɗe. To da Allah ka sa ta a ajiyunka na dama. In dai ka sa ta a ajiyunka na dama, to insha Allah kai da babu har abada. In Allah ya so yadda ko bakin uwa ne a kanka, kamar yadda na faɗa, insha Allah sai ka dinga samu akai. Don haka sai a dage a jarraba wannan sirrin. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.